maita dai an san cewa ta zo hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam da alkur'ani sun tambata. Abin da ya shafi maita da kambun baka gaskiya ba ƙarya, sai dai wanda bai san shi ba to sai ce bai sani ba ko aljanu, wanda tun lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam maita na nan kambun baka, kuma bayan haka a aljanu suna nan. Kamar Allah da wannan baje koli da za mu yi, za mu fara da izinin Allah, kuma Allah zai ba mu gudunmawa. Insha Allah za mu kira kuma za su zo, insha Allah. Yawa saboda haka da ya haƙuri, za mu fara yin hayaki wanda za mu yi. Wasu cikin su ya ɗoye sun gudu, kamar duk da haka za mu samu kale-kale. Ka san ko a gona ba zai taɓa yiwa ce an yi ba karmami ba, dole ne za a samu karmami. Saboda haka a yi haƙuri, kuma ba za mu bata mu kowa rai ba, wannan gyara ne muke son yi. Yawa haka yi ku a fiye zo. Gashi nan muna jira mu ga me zai fa a wannan wuri, a yayin da ya umarci ɗaya daga cikin yaran aikinsa da dukkan lamu ya ba shi dama ya zuba garin magani cikin garwashi kamar yadda muke gani yana zubawa. Ya zuba saruku, ya naɗa magani ya koma wurin shi ainihin sarkin mayu ya aje wa. Alhamdulillah, muna kira ga duk wani maye, ba duka za mu kira ba, saboda idan an ce za a kira gaba daya to abin zai yi. Mutum da Allah ya sa mu yi kiranye kuma insha Allah za a amsa, ba za a ki amsa ba. Saboda haka ina kira ga duk wasu wadda suke nan da suke gani a nan, to ina kira, zan kira kamar mutum biyu, dan ba wai zan kira da yawa, kaɗan ne kawai, saboda wannan shine tabbacin cewa game da aiki namu na gaskiya da amana. Kuma mun gode da iyayenmu sarakuna da suka ba mu goyon baya akan wannan lamari, to alhamdulillah. To saboda haka wannan hayaki da muka buga, muna buƙatan duk yaro ko mace da take da maita, to muna buƙatan ta nan yanzu. A matsayina na zaki sarkin mayu, ina kira da babban murya, muna buƙatar mutum biyu ko ɗaya su zo su tabbatar da wannan abun. Yawa ina sake kira da babban murya, saboda idan abin ya lalace za mu kira kowa da kowa, to ba ma son a ce ya kai ga haka. Gaban muna kira ɗaya zuwa biyu su zo su nuna mana wannan bauta nasu a bayyana jama'a. Maza muna kira su zo su bayyana mana kansu, in kuma ba haka ba za mu yi kiranye za su zo gaba daya. Maza su zo su bayyana mana kansu, saboda mun musu magana sun ta su kuma sun ta su saurara, saboda haka za mu hukunta su a nan wurin. Don ba mu gawa sane ba, yawa saboda haka wannan za mu yi magana, tunda iyaye sun ba mu alfarma, an ba mu izini, wannan ƙage ba shari, kuma za a tambaye su za su amsa, ba ƙarya ba ne, kuma abinda suka ci za su amaye, manya za su gani, ƙwarar ko insha Allah. Saboda haka na MC zo
zaki da ake gani kai su ne da ta menene su ne daga ina kika zo daga mangu zuwa ina mangu zuwa plateau to mai can daki guda nawa ne biki guda hudu kai cin mutum na shida mutum shida kika ci subhanallahi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wannan maita da ake ba wa 'ya'yan zamani mutane ya'ya ba karamin cutar da 'ya'yan mutane ake yi saboda haka kin ba ma idan ki guda nawa guda hudu ina da ina kike gani nan da ina da ina da ina ina hudu kike gani saboda haka nama da kika cin na mutane ba nama mutum na kika ci na ciki na yana cikin ki kai na son naman zai fita yanzu a nan jama'a za su gan shi yawa insha Allah yawa ke kuma me sunan ki Amina daga ina kika zo daga Bangu ku da su ai kika zo nan ni da mamana okay ina maman naki take tana can to za mu nemi ta ina mama wannan yana ta zo ke mutum ne kika ci mutum biyar mutum biyar ko wai ne ai kika ba su mota a gida da kanina da waye da wata nyanya a ina kenan a Mangu kun zo da su ko ba ku zo ba zo da su ba wato kun zo kallo kenan wannan ba ku mai kallo a ritsa da ku kuma wannan insha Allah za mu ci gaba da aiki kuma abinda suka faɗa wannan gaskiya ne mai martaba yana godiya kuma insha Allah ba abinda za mu ba su za su amma abinda suka ci a mutum ilimin guda da hudu me kike zama da daddare kina zama kuskure kina kike zama ina da yawa kike gani cikin nan kuma mutum na mutum 20 yake ɗauka jirgin wannan ƙaramin jirgi da ba mata saboda wani da na fitar da ne gudu ba wannan ƙaramin jirgi ne saboda haka yan mu da kike sama da dare jirgi kike sama kike tashi kike tashi to ba da wannan sha Allah na yaro wannan ya abokatin nan za mu ba su sha su amaye abin da suke ci kuma ba haka mu ci gaba da aiki dan mai martaba ba mu dama mu sake kiran wasu sai mu sake kira insha Allah ku zama da kofi a zo da kofi da lariya a tace magani don Allah da za mu taimaka ma jama'a an kuma da to waye ne ke bayo an tantin kana ina a ina wani gida a nan kan kunce ta tun ba ki kunce ta ba waye ke bayo ki kunce ana mu kunce ta mu gani ba za ki kunce ta
ka zuba shi ka tace shi ka sa abin a kasa a kan shi yawa ta canza zuba shi aka yayi Dena wuce ka. Kai. Gida ba wuce ga kai kuma. Wasu na yi aiki na yi. To shi ka wuce. Aikin ka ne shi ne ka wuce. An ga maka abu sai ka ce aikin ka ne. Zafi na kare ne. Sai ka ga mu amma sai ka ce aikin ka ne ka sani. Ya ku kuskure ne da Allah ka. Ina muka fara kuwa ba su lokacin da ba ke tare ba. Saki cire namu da duka ce ba ta kara mu da duka ba ba ne sha Bigi Abakar ya amfani security da suke na nan da su dai sai kallon mutum wala ba wannan mutane a nake a saurara Aji umba kukula na kukula ya kila mtu. Wannan saurara
saurara kamar da muke faɗa muna tare da iyayen ƙasa ne a nan don haka ya kamata mu natsu da nuna mu masu biyayya ne ga ainihin shugabannin mu kuma ɗani zalawa aiki ba zai yi dole sai an saurara kuma akwai masu kawo musu gudunmawa yanzu haka amma su ci gaba da kawo gudunmawa ba ma bukatar masu kawo sassauci su ma zan kira su wasu ne kika ɗaure su a gida mutum ɗaya akan za a yi biki da shi ke ka yi bikin ne ko ba ku ba a ci hankali shi ba ku za ki kunce za ki kunce ko za ki kunce ba shi wanda kika ɗauran ba yana gida ne ko asibiti ba lafiya da ke kunce shi kuma zan sa a yi waya a ji cewa ya tashi in ba haka ba to ni ma zan kama kurwan naki iya zan kama kurwan ki ko ki kama kurwan ki kuna cutar da mutane kullum muna fita a kare rediyo muna magana ana taimaka ma jama'a an ce ku daina ba mutane ku daina cutar da mutane a yanzu mai martaba Allah ba ka yau a yanayin bincike da na yi bana a gida nan ce na bincike da mutum na da lafiya ko babu ba ta lafiya saboda kin daure ta in na sa ta zo nan za ki kunce da samu lafiya tana ina ne lafiya baya an ci wannan hanya ku zo da ita ku kunce ta ba ka ba na wannan kwana nawa ne kika sa mata za ku yi drama da ita ya rike kwana nan kwana goma ne ke za a yi kima da ita ke ku kunce kwanan ta da ke kwana a insha Allah a kusa da kashe kwanan Allah saboda haka ita matan ba ina maman nata maman naki tana sana na wane wanki kashe ta wane ne ba ta ita ce ki kashe ta ke kuma kiyin da za ki kashe ta ita kadai ne kuma kin ba mai yara mai ta mutum ba ya sa miki a haki ko ganin ki ne kika ba shi ne sunan shi wane usul susu kika kika ba shi gani kina fita da shi ne kika zama da gani ne kike zama na ce ma da mu kala shi da mu kike fita